Kaga dan wahalar ga can sai kaga jaji. Tafiya ta jaji ya babu. Kaga jaji. Insha Allah ka yaran arziki ku an kana. Kai gida ku gida kun jiya. Insha Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Idan kaga jaji. Insha Allah. Sai ka ga jaji. Insha Allah baba. Wai na za ka da kwasta da naira 1000 ga ta ga hannun ka. Wallahi nan ne inda muka aike ni kuma nan wata kwasta ko gidan malam ba zan liga ta ka san jama'a na yau gani. Uzuri ne kai maza in liga ta. Yanzu a ciki. Yanzu duk abin da nace kai akan jaji kana iya yi. Ka gudun bala'i ba abun da bai yi kan jaji. Yanzu in je kai masu yin jaji ne na kware kake cewa ba naira 1000 da an ka aike sai. What? To ani ba abun da bai yi kamar nan. Jaji ka dan wahala ba abun da bai yi kamar nan Aminu Sani jaji. Ka kare da babu. Lalle wannan soyayya ya tura jaji ta jini ci. Ka ga yanzu na yi na abinci. Ba labari wallahi. Baba ba to kai ni wani abu nake gani ni shawararin ma zuwa cira nake yanzu nan da ake gani na. Kai ya cira ni kuma kai ka ce ka je cira ni mu jira nan muna cikin wannan gari za ka ce wai mu je cira ni ko da yaushe ko za ka gani dan buru ba. Baba ɗaya waya kawai. To kaga yanzu ai ungo gaba ɗaya sai na like ta da mutum Aminu Sani jaji. Aiki za ya fara. Ungombi kake kafawa nan wajen. Ana fasta wani rubuce kuma ba wanda sai hana ni kawata. Kai me kace? Bashi da kai dalla rashi. Fasta wani rubuce nake liƙa kuma ba wanda sai hana ni in liƙa ta. Kumar uba. Kumar uba nan kai yadda muke area. Kai Watan baya gishiri ne abuwa haɗi jami'a. Yanzu mun ka dau aniya. Uban gani da kai dan fasta uba wace za ka liƙa mana Wani rabul ne. kai arawa mutumin mu ne kai ka ce mutumin tashe ta zo mana ka ce mutumin mu ne ka ce mutumin mu ne kai ayo jaji mutumin mu ne mu je kai Tafiya ta jaji ya babu.